kada ka manta da na subscribe sannan ka danna ƙararrawa sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kowa da zaɓin su. Kada a barka a baya. Na gode. Sani Abu ya samu kauta su. Sani Abu ya samu kauta su. Group Hamidu mai dare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali da kusa. Sani Abu ya samu kauta su Ibrahim. Wai. Wallahi Sani Abu ya samu kauta su Ibrahim. Subhanallah. Tasu Ibrahim ya kara. Tasu Ibrahim ya kara. Tasu Ibrahim ya kara tasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tasu Ibrahim ya kara Sani Abu. Wai.